LEKA KANNYWOOD. A yau ma za mu yi bayani ne dangane da wani fitaccen mawaki wato auta MG Boy da shi ma ya daɗe yana tashe kuma tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. A cikin shirin namu na LEKA KANNYWOOD na yammacin yau wanda kuma za mu yi bayani dangane da fasaha da kuma basirar da mawaki auta MG Boy din ke da su da kuma yadda shekarar 2022 za a iya cewa 2023 sun kasance wasu shekaru masu matukar muhimmanci ga mawaki auta MG Boy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa barkanmu da waraka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu a wannan channel ta mai albarka, shirin kuma na LEKA KANNYWOOD da muke kawo muku labarai da rahotanni akan abin da ya shafi masana'antar ta KANNYWOOD. A wannan shekara auta MG Boy da kuma jarumar KANNYWOOD Hadiza gaban na ci gaba da samun daukaka. Shekarar ta 2023 za a iya cewa mawaki auta MG Boy daga tsawon dai mawakan na KANNYWOOD matukar aka cire Nura M Inuwa da kuma irin su kawu dan sarki Hamisu Breaker, za a iya cewa auta MG Boy din na ɗaya daga cikin mawakan da tauraruwar su tafi haska. A bidiyon mu na gaba kuma za mu kawo muku zafafan albums na auta MG Boy da ya saki a wannan shekara ta 2023. Insha Allah ku biyo mu cikin bidiyon a nan gaba.